Barka da shigowa tashar Abdul Jitob TV. Ku danna mun subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun dora. Mun gode. Na amince ko da ƙauna, na amince ko da ƙauna. Ni dai da ke daga soyayya har abada ban daina ba. Ƙauna ka sa a rufe sirri har abada ban manta ba. Ni dai da ke daga soyayya har abada ban daina ba. Ƙauna ka sa a rufe sirri har abada ban manta ba. Ƙauna ka sa a rufe sirri in ka yau dace kan so. Shi ne akwai ɓauya sosai amma akwai daɗi shi so. Ka sha wuya fajarabta ka jure ka samo ribar so. Amma idan ka faɗa sai dai ka kare mutuncinsa. Ba za ni manta soyayyar ki tun dare na har ya ɗauka. Ko da zan lura in waiga ko ina son ki ya sauka. Shi yasa na shaida miki cewa ke baki da tanka. Zuciya ta soyayyar ki na fa shaida rai ya kunsa. Ni dai da ke daga soyayya har abada ban daina ba. Ƙauna ka sa a rufe sirri har abada ban manta ba. Ni dai da ke daga soyayya har abada ban daina ba. Ƙauna ka sa a rufe sirri har abada ban manta ba. Ko da ban ce suna na ki kin sani ai duka sirrin ki. Halin ki mai kyawu na faɗi mata duka sarkaki ne. Domin fa su ma sun shaida ba iya wata ta kai ki ne. Kyawu na addini na ki an sani ke ba kya wasa. Raina yake da ta kai sako a gunki karɓa zo yar baba. Ba ni son kwakya gefe na tun da raina bai saba ba. Ke kadai ce na kawa soyayya san ba zan canza ba. Ni dai ina da nake shanki ko kalle ki zan kyasa. In ka yi dacen soyayya a zo gunka sai a yi zance. Tun da an san cewa tabbas so da ƙauna ka dace. Sai ka dake da soyayya ba a kewa a yi rance. Sai ka damge mai so kunta babu zancen daga yin wasa.